dubura sannan ku da zuwa baban misa ina za kuna da wadanga itace zamu ta hina wurin wancan dan kurukurun ko da wajen ban da konka hito wanda ina wallahi wanga wata shinkafa ta hishi buguwa tsaya tsaya ka san an ka faruwa sai san muna an kai dan kurukuru mai kallon irin mutane da kulaba a da mu an kai an kai karta mu zanzani kana da labari tan hilin hilin matsalacin iri mu kwana 40 muna roƙon Allah ba ma ka shi ashe zalunta muna an kai kuma yanzu a koma towa azab na rance da Allah yau ko ni ina bukan kai na bale wani tsaya ka jiya ban tsayawa ba kaka ba ma mu ku kaba ma hankuri ba in ba ku shawara mu hankurin nan nan ni ba kowa ba bari in ba shawara sai da gaji ƙurƙu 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 so biyar ina shiga ina abani sai na tona ka mu bakin ki a abin ne in faɗi ta ciki na yau an kai mu ka san an ce da baya tona asiri ba wanda nake shakka yau haƙi na da fito a kowa da ke shakka kuma ko ta gaba na sai na bige shi to abinda na kaso gare ku mina na ba dai mu aje makami ba tsaya ku jiya to muna ji Allah ya sa baban su haka ba ni na goyi bayan tahiyar ku amma shawarwari waɗanda na kaso in ba ƴan uwana da ni da ku da sauran jama'a jihar Sokoto gaba ɗai eh muna sauraron ka ina son ranar zabe in kun dauki wanga alkawali kun yadda to zan bar ta hiya wa can ta su dan kurukuru sai in yi ta hiya inda kuka ra'ayi abinda ne kaso na dai ranar zabe a zabi shugaban kasa to lumbu a zabi Ahmadu to sannan a zabi sanata Lamido wallahi ka kur inda ka hadu ba shi ba duk yan takarkarin mu na APC da kuka son mu ta yi cikin wannan ta hiya ta jam'iyyar APC to ina ba ku shawara in kun aminta duk a zaɓi duk yan takarar APC gaba ɗai in kun yadda to ina baro tahiyar mai dalbejiya yanzu abin da annan tawo mu yanzu mun gamsu ba ganin ka to madalla inda ma haka mun ka to bida to yayi inda ka nuna mana mu bi dan kurukuru awo wallahi in shahi ka tin ko likita siyasa ga ni inda kai sai ya kwance da kwance sai na tattake ka wallahi ko tsohori riyo to kai ko yadda zan yi ha wani buguwa suna can suna yamu da kuɗi na da tsike su ne ko in ta yi hilo da bandaji to ka sa abin da ka ba ya ka to yanzu me an mahita wallahi abin da an mahita muta inda Alhaji Nasiru Rahmaniya shawara yi min wanka sannan a yi muku to yanzu kam magana ta ƙari ke kina ina gani kam ita ta na yadda saboda Alhaji Nasiru Rahmaniya ka so wurin wato ina faɗa ma unguwarsu lalle lalle ina ganin tabu ƙubuƙu ɗan yaula Alhaji Nasiru Rahmaniya sai ya lema shi kayi garin wasu ba wannan yanzu Allah haka sani hadda cikin jiha a ƙwararku don shi na taimakawa ai cikin jiha shi ke ai Ahmadu Allah ya sa gaka Ahmadu ya dirshi ka to mu yanzu alhamdulillah kai mu su tabu ƙubuƙu ɗan yaula su muka son mu ga ayyan warjak ke kina ji alhamdulillah mu yanzu an iso wurin to madalla amma hakin gina baka son a ci mu to alhamdulillah kai bari yanzu jiha Sokoto a ci amana alu mu yi kokari mu tahi su jirga jama'a mu tahi mu cimma Alhaji Nasiru Rahmaniya to shi yi mini wanka sannan shi yi muku ni so sabu ne a sama hada haifu me sa mutun haske to mu ne yanzu tunda ka hada Alhaji Nasiru Rahmaniya to madalla abin da muka ji awo hankali ya kwanta to ku tsaya ku jira sai ta samu natsuwa da ni tara mai hannu duya a zo min makullin mota ko na mashin to nauna fa sai dai in ce in ba ku lif ku hayo baya wallahi bai mu yadda to madalla Allah hawo muna mutahi wallahi kafa jaki kawai take